sunana Muhammadu. To Malam Yusuf, me ya faru da kai da ka zo nan? To abinda da ya faru famsanta kasuwar famsanta ne. Mun je gyaran waya muna tafiya mun shiga ciki sai wasu bayan Allah suka wasu suka ga waya hannu suka ce malam wannan ta sayarwa ce muka ce a to ga tawon kakara mana muka ce wallahi ba kakara muka zo ne. To shi ke yanzu nawa ku sai tawon muka ce ba waya muka zo sai gyara muka zo. To har dai mun tafi sai na cewa abokin tafiya ta waccan waya fa ta yi mu koma zan sai ta. Shikenan muka je muka karɓo waya a hannunsu muka duba na ba abokin tafiya ta duba muka ciniki da su farko muka fara sayar 10,000 ciniki ya ciniki har muka je 15,000 suka ce ba yarba ya an ƙara musu 100. To abokin tafiya ta ce ba za a saya ba yana ja na mu tafi yana ja na har mun tafi da sai na ƙara dawo muka zo a ƙara musu 100. sun sayan mana da waya mun gwada komai yayi mun siya muka ba su kuɗi muka tafi muka je muka gama gyaran mu muka taho mun taho muna tafiya a dai ta sahu mun zo kuna magi in ciro waya a jihu sai na ciro wannan. Yanzu kana nufin yanzu wannan ɗin ka siye shi 15,500 a hannun nasu? To kan ku kai kwana magi kuma sai wayan ya dawo kamar wannan? Amma yanzu za ka iya gane wanda ka siya a hannun shi? Ko dai ba zan iya gane a cikin ba domin sun zo sun tare ne hasu wannan ya ce wannan ya ce. To kana nufin kinan ba a shago ko ka siya ba? Ba a shago kuma ba ka san dai inda mutane suke ba kawai haɗuwa ku kai hanya a wajen wajen suka suka siya siya? a bakin titin nan ne. Sai ka siya a hannun su? To yanzu dai ka zo bayan ka zo gida kenan wayan ya da haka? Tun ma kafin mu zo gida na tun muna da ita sau. Amma da kake wajen suka gwada waya? Komai na gwada. To yanzu ka siyi waya ya dawo wannan to shi yasa yanzu muke so mu gaya wa mutane su sani ya kamata su san inda za su dinga siyan abu ya kamata su siya a shago ko ka siya a wajen mutum a baka receipt saboda ka samu full assurance cewa duk abin da ya faru da wayan zaka iya koma ka maida musu. So muna fatan haka zai wayar da kan mutane sabbin da zaka siya ka tabbatar cewa ka siya kuma ka san a wanda ka siya wajen shi. Yanzu kun ga wannan bawan Allah shi yanzu ya siya a gaban su waya ne komai ya duba daidai ya sa layi ya sa memory komai na yi amma da ya zo bakin hanya abin ya zawo roba duk an yanka shi kaga a gaban su ba za ka taba ganiya ba shi yasa ya kamata ka san a inda ka siya saboda ko da haka ya faru za ka iya maidawa wajen su kuma dan ka san wanda ka ba kuɗin shi za ka iya komawa. Muna fatan mutane za su ci gaba da kallon Jere TV YouTube channel ku subscribing don ku dinga kallon comedy mu. Nagode.